kaman yanda muka yi bayani a previous bidiyon mu, mun yi bayani akan blood vessels, right? Yau za mu yi bayani akan anatomy, physiology of the heart. Idan an ce physiology ana nufin functions, okay? Functions of the heart, yanda heart yake regulating, yake activating, yake yin komai a cikin zuciya. Amma in summary zan yi bayani. Kar ka yi tunanin zan ɗauko su cardiac cycle, cardiac mumu, waye in yi bayani dalla-dalla akan su. Kawai zan ma bayani ne in a simple way, in simple and direct way. Ka gane? Saboda cardiovascular system kamar yadda ka sani yana da mugun yawa. So zan ma bayani ne ka samu background ta yanda za ka fahimci abu. Da muka yi bayanin anatomy, the anatomy of the heart, mun yi bayanin superior and inferior vena cava ko? Haka zalika mun sake bayani akan blood vessels. So idan blood ya shigo nan, bana buƙatan ma ya aka yi blood ya zo nan. Idan blood ya zo ta superior and inferior vena cava, zai shigo right atrium. Idan ya zo right atrium, me yake faruwa? Amma fa jinin da ya shigo right atrium, jinin da ya shigo heart ta ina, ta right atrium, kai jinin da yake right side of the heart gaba ɗaya, menene? Deoxygenated blood ne, ba a riga an oxygenating din shi ba, ma'ana akwai carbon dioxide a ciki kenan. Ana buƙatan a cire carbon dioxide a kawo oxygen. So zai shigo right atrium. Idan ya shigo shi right atrium, zai bi ta nan, zai shigo nan, zai shigo right ventricle. Idan ya shigo shi right ventricle, ga wani valve anan dawo, ga pulmonary valve ake ce mai. Zai shiga pulmonary valve, ya tafi ina, ya tafi lungs. Zai zo shi alveoli. Zai je shi alveoli. Me alveoli? Alveoli shine the least, akwai abin da ake ce ma TBT, tracheobronchial tree. Tracheobronchial tree ne a pulmonary system. Yes, tracheobronchial tree wani kalan tree ne da yake rarraguwa daga babba zuwa karami. To wannan shine kararramin ciki a heart, pulmonary system. In an ce pulmonary system ana nufin abin da ya shafi huhu, numfashi da waye. So alveoli yana dauke da mene? Numfashin da muke, oxygen. Muna shakan numfashi, shine oxygen, right? So mun shaki numfashi yana zuwa huhu ne. Idan ya je huhu, zai je shi alveoli, shine last. In ya je alveoli, so blood vessels din da ya zo shi daga nan, which is pulmonary artery, which pulmonary what nace, pulmonary artery ko? So zan faɗa muku me yasa ya zama pulmonary artery duk da blood ya dauka daga cikin zuciya ya fitar. Ban san ka gane magana? Akwai exception, duk wani artery a jikin mutum yana daukan oxygenated blood ne ya kai wajen heart, ma'ana ya kai ma system kenan, with the exception of what? Pulmonary vein. Wannan sorry da mu ce mishi pulmonary vein ne. Pulmonary vein ne kadai yake daukan jini daga zuciya ya kai waje, amma duk wani vein da ka sani yana daukan jini ne kawo cikin zuciya. Iya pulmonary vein ne yake daukan jini zuwa wajen zuciya. Haka zalika duk wani artery yana daukan jini daga cikin zuciya ne kai wajen zuciya, ma'ana ya kai ma system. Amma duk wani artery yana daukan jini ne kai wajen zuciya, ma'ana system, with the exception of pulmonary what? Pulmonary artery. Pulmonary artery shi yana daukan jini ne daga huhu zuciya, which is zamu gani yanzu. Wannan shi pulmonary vein ne ya dauko jini daga ina? Daga nan right ventricle ya kawo shi lungs. A lungs ne da exchange of gases. An ce exchange of gases, me zai faru? Huhu, alveoli zai karbi carbon dioxide, which is numfashin da muke fitar wannan kenan. Numfashin da muke fitar wannan fa guba ne, ma'ana waste metabolic product din da ya dauko tun daga tissue din nan, shine muke fitarwa a numfashi. Ka gane? Sai kuma oxygen din da muke dauka. Oxygen din da muke dauka, ma'ana numfashin da muke shaka muke shigarwa ciki, yana dawowa, shi yake sa jini kaga ya zama ja. Kaga duk jinin da yake right ventricle, yake right side of the heart din nan, ba ja bane, da gan shi wani farin ruwa ne. Amma duk wani jinin da gan shi ja, ko jin ciwo kai kaga jini ja, to an riga an mishi oxygenation, ma'ana blood na artery ne wannan. Ka gane, an taba artery ka ne. Yes, kamar yadda nake bayani, bayan an gama wannan exchange, so blood zai dawo daga ina? Zai dawo ta nan. Wannan shine pulmonary artery. Zai dawo ta pulmonary artery ya shiga ina? Ya shiga shi atrium. Idan blood ya dawo left atrium, daga left atrium zai biyo ta nan, which is
mitral valve ko kuma bicuspid valve. Zai dawo mitral valve ko kuma mene bicuspid valve. Zai shigo shi na, zai shigo shi left ventricle. Idan blood ya shigo left ventricle, to daga nan fa aikin zai tashi, zai zama ja mazuciya. Saboda at normal circumstances, jikin zuciya, Moses inda suke gefen hagu a jikin zuciya sun fi na wanda suke gefen dama girma da gwabi, ka gane? Kamar wani aboki namu da wannan aortic valve din. Aortic valve din nan shine zai kawo jini ina, zai kawo jini aorta. Aorta shi zai supplying jini zuwa jikin mutum, ya supplying jini zuwa sama, zuwa ko ina a jikin mutum. Wa'innan su ne suke supplying jini ina upper and head and neck. Wannan shi yake supplying jini ina, yake supplying ma upper limb jini. Amma ya kasu kashi biyu shi. Gaskata cewa Ubangiji shi ya halice mu. Babu yanda za a yi dan adam yayi rayuwa ba tare da bishiya ba, haka zalika bishiya ba zai rayuwa babu dan adam ba. Kun san me yake faruwa? Ina ga biology ka taba jin abu makamancin haka. Babu yanda za a yi mu yi rayuwa ba tare da bishiya sun ba mu oxygen da muke shaka ba. Su bishiyoyi suna fitar da carbon dioxide, suna fitar da oxygen a matsayin waste product ɗinsu ne. Mu kuma muna fitar da carbon dioxide a matsayin waste product ɗinmu. So su suna taking carbon dioxide a matsayin abu mafi mahimmanci a wajensu, kamar numfashinsu kenan. Mu kuma muna ɗaukan oxygen a matsayin numfashinmu. Shi yasa idan ka je akwai wani certain altitude ɗin da ka je a sama babu oxygen. Ka taɓa tambayan kanka me yasa babu oxygen a wani mataki in ka kai? Saboda babu bishiyoyi a wajen. Wannan ikon Ubangiji ne. Ina ga mun gama da physiology of the heart, amma kafin rounding up dawo ga wani bulb amma. Wannan su ake ce musu conductive system. Duk wannan abin da yake faruwa in a single beat ne, in a single beat of the heart. Heart yana bugawa so 72 a kowane minti ɗaya a adult. Ka san haka? Kowane minti ɗaya so nawa yake buga? Yana bugawa so 72 a adult. A yara yana buga har so 90 zuwa 100 at normal circumstances. Akwai certain level ɗin da za a je za ka samu, da ka haɗu da me ake cewa tachycardia, which is high rate of heartbeat, ko bradycardia, which is low. Wa'innan bulb ɗin da ka ga na sa su, shi ake ce ma SA. Ko? Yes. SA not. Wa'innan su ne conductive system of the, su suke bada contraction ɗin da yake faruwa. Beat ɗin da yake faruwa, wannan daga nan impulse ɗin yake tasowa. Wannan shi yake generating electrical impulse wanda yake bada contraction. Daga nan sai na bayan SA not, sinoarterial, sai mene? Atrioventricular not. Wa'innan guda biyun su ne kawai not, amma guda hudu ne. Wannan mun ce sinoarterial, SA not, wannan atrioventricular, AV not, wa'innan duka not ne. Su suke generating, amma asali wannan shi yake generating electrical impulse. Okay? Then akwai AV, atrioventricular bundle ne, amma shi yana nan a tsakanin nan. Yana tsakanin interventricular septum, shine atrioventricular bundle. Okay? Bayan shi kuma akwai Purkinje fibers. Amma wannan bayan atrioventricular bundle ana ce mishi mene? Bundle of His. Okay? Bundle of His duka sunan shi ne. Then Purkinje fibers. Purkinje fibers, wayannan su ne conductive system ɗin da suke coordinating, suke generating in electrical impulse a jikin heart, har heart ya ringa wannan contraction and relaxation ɗin. Duk wani contraction and relaxation guda ɗaya shine ake samun duk abin da na faɗa muku nan. Shine ake ce mai mene? Heart cycle. Ina fatan ka ƙaru da wani abu a wannan bidiyon. Ina ga za mu tsayar da bidiyon haka. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka mana like, subscribe, ka yi comment da abin da kake so a yi a gaba, ko kuma abin da baka gane ba.